kake tai kana ta wani farin ciki kana ta wani nishadi yau dinnan ne kan wai. Ai yau ina farin ciki ne ina cikin nishadi saboda akwai wani gonan da aka yi wa babana tallansa zai saya. To kafin ya saya nace bari in je gonan in yi rawa in more in huta. Dan yana sayan gonan nan ma zan je in gina gidan gala ne. Na gidan gala zan gayyato Aliyu da Adam A Dango Breka za a je a yi tarawa kai ana. To kai in banda abunka ka bari sai ya sayi gonan man sannan ka je kai wannan abubuwan dukan su amma kai tun kafin a saya ka bi kana ta wani kai da ka tara gonan babanka ne ko ba an saya ko ba a saya ba yana je na shashe ba kai saka hana ni ba kuma yana je ni ka bata mi da yin mare ka anan gurin Allah baka to je ka a kunnen babanka alquran ina gonan da kace zaka saya yana can ya haɗe maza da mata can suna rawa a can kuma ya ce bayan ka sayi wannan filin gidan gala zai mai da wuri mutane a yi ta shashewa a wuri yanzu yana can wuri gonan da ban saya ba ana ga duk gaggawa asara sai ta jira samu wallahi zaka ga hukuncin da zamar na zamar yanzu yaran nan dan uban shi abin da zai mun wallahi ka zo ka muje ka ya mutu ka kashe ɗanka da kanka jama'a barka da sallah